Allah, barka da zuwa tashar Dan Musa Tech. Wadda wannan tashar mun saba kawo abubuwa da suka shafi kimiyya, fasaha, koyar da turanci da yadda za a samu tallafi na gwamnati ko empowerment da sauransu. A yau bidiyon zai yi magana akan technology ne. Yaya za ka dinga cire background na hoto wanda ka ɗauka. Misali a ce ka yi hoto a cikin kasuwa, a cikin jama'a, kuma kana so ka cire wannan background ɗin. Ko kuma su masu yin YouTube haka, idan kana ƙoƙarin haɗa thumbnail, za ka cire background ɗin hotuna, ka seta ka haɗa su yadda za su baka abin da kake nema na thumbnail ɗinka. Sannan kuma da shi kanshi bidiyo, za mu nuna yadda ake cire background ɗinsa a dunkule daidai a wannan bidiyon. Idan yau ne zuwanka channel ɗin na farko, muna roƙonka ka danna mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, don hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. In kuma ka yi subscribe, ka taɓa alamar like. Mun gode, don bidiyon YouTube za su ƙara masa sauri ya dinga zagayawa a ko'ina. 'Yan uwa gaba ɗaya a ƙarar da juna. Na gode. Dan Musa Tech. Wassalamu alaikum. Wannan shine application ɗin da ake cire background na hoto kamar yadda na faɗa a baya. Idan kuka bi step by step, za ku ga sunan shi na an rubuta remove BG, bi ma'ana remove background kenan. Yana cire bayan hoto, wato ko background 100%. Wannan application ɗin shi kuma shine CapCut, kamar yadda kuka ina rubuta sunansa. Shi kuma ana cire background ɗin bidiyo da shi ne. Step by step za ka cire background na bidiyo a cikin shi. Ku biyo a ciki za ku ga yadda yake.